Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala madaukakin sarki. Allah garan zirabi shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa baki daya. Muna cikin sabon littafin nan mai suna kangin so, littafi na ɗaya kuma kashi na 16 wadda ni Maryam Muhammad da nake karanto muku. Idan masu harba kuma ta ba, mun tsaya ne a inda waya Alhaji Mansur ya babban abokinsa Dr. Muhammad da ke aiki a babban asibitin Abuja. Dr. Muhammad ƙwararren likita ne wanda ya san aikinsa domin kuwa a duk Abuja shine babban likita. Maganar da suka da Dr. Muhammad ne ya sanya Alhaji Mansur yi musu booking flight karfe 6 na yammaci daidai jirgin su ya daga zuwa sararin samaniya. A nan muka da sa'a 20 mu da ya wuce yanzu kuma za mu ɗora. Ko da suka isa Abuja kamar gawa haka aka shiga da Surat Intensive Care Unit. Jigum haka Abba ya zauna tare da sanya hannu ya dafe kansa. Gefensa Ummu ce wadda ta biyo filayin daga Kaduna ta zo. Kuka take sosai Abba ya rarrashin duniya amma sam ta ƙi yin shiru. Tafiya yake yana tuƙa mota amma gaba ɗaya hankalinsa baya tare da shi. Tunani yake akan abin da zuciyarsa yake raya masa. Har a zahiri yana ganin hakan shine daidai. Zaune take akan kujera ta nannaɗe ƙafafunta, farcen ƙafanta take yankewa amma a zahiri hankali da tunaninta yana wani waje. Jin ana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon ne ya sa ta ɗago kanta da sauri. Daidai lokacin Mas'ud ya buɗe ƙofar ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Ganin Mas'ud ya sa ta tashi tsaye da sauri, murya a sanye ta amsa sallaman nashi. Zama ya akan ɗaya daga cikin kujerun falon yana mai ɗan ƙare mata kallo. Gaishe shi ta yi cikin murya mai sanyi, fuskarta a ɗan sake ya amsa mata. Kicin ta shiga ta ɗauko kof sannan ta buɗe firij ta ɗauko masa ruwa. Akan glass stool ɗin da ke gabansa ta ajiye ruwan. Tana shirin komawa ɗaki ta ji ya kira sunanta Ziyada. Tsayawa ta yi cak tare da ɗan juyowa ta kalle shi. Na'am, ta amsa masa murya a sanyaye. Ɗauko mayafinki ki zo akwai inda za mu je, ya faɗa yana mai ɗan kurɓar ruwan da ta kawo mai. To, ta ce murya a sanyaye sannan ta wuce ɗaki. Jugum ta yi tana mai tunanin ina za su. Wata zuciyar ne ta soma ƙoƙarin kawo mata wani mummunan tunani. Hakan ya sa ta yi saurin ɗaukar lufayanta ta sanya tare da ɗaukar takalminta flat shoes ta zura a kafafunta. Lokacin da ta fito falon a tsaye ta same shi yana ta kai kawo da alama yana cikin damuwa. Yana ganin ta yace yauwa mu je ko? Haka suka fito yana gaba tana biye da shi a baya. Gani ta yana tsayawa yana mai gadi magana. Hakan ya sa ta ɗan tsaya ita ma a gefe. Tafiya suke babu wani wanda ya ce da ɗan uwansa wani abu har sai da suka yi nisa da gidan kafin ya ɗan rage gudun motar. Kallon ta yi tare da cewa ina so daga yanzu ki fara amsa sunan ƙanwata. Surat bai da lafiya yana asibiti yanzu haka na san yana da buƙatar kulawanki a daidai wannan lokacin. Filis dan Allah Ziyada ki kula da Surat. Shi ɗin mai rauni ne a kowane ɓangare kulawarki kaɗai yake buƙata. Ji ta yi gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi yayin da idanunta suka cicciko da ƙwalla. Damuwa ƙarar ta bayyana akan fuskarta duk da bata san asalin sunansa ba. Amma jikinta yana bata cewa Surat shine mai taimakonta. Har suka isa babban asibiti bata sake cewa komai ba sai dai gaba ɗaya bata da nutsuwa. Haka suka shiga cikin asibitin jiki a sanyaye. Direct wani ɗan ɗaki suka nufa. Suna shiga Mas'ud ya durƙusa tare da sake gaishe da su Abba da Umma. Abba ne kaɗai ya iya ƙarfin halin amsawa domin kuwa Ummu kam kuka take har yanzu. Cike da ladabi Ziyada ta durƙusa har ƙasa ta gaida su. Abba ya amsa yana mai kallon ta sai lokacin Ummu da ke kuka ta ɗago kanta ta kalli Ziyada. Ganin irin kallon da Ummu ke yi wa Ziyada ya sa Mas'ud cewa, Abba, dama wannan ƙanwata ce, 'yar babbana ne da ke Sokoto, tana karatu ne a nan sannan kuma suna da kyakkyawan alaƙa tsakaninta da Surat. Shine na ce mai zai hana ta zo tana taya ku kula da shi tunda yanzu sun yi hutun makaranta. Ya ƙara maganar yana ɗan sosa bayan kanshi domin shi kansa ya san ya shiryo ta ne kawai. Ajiyar zuciya Abba ya sauke tare da cewa tabbas hakan da kai ka kyauta Mas'ud domin dama ka ga zaman ummunku a nan ba zai yiwu ba saboda tunda ta zo kuka take ni kuma ba na son kukan nan.
Abba ya faɗi haka a cike da damuwa. Dan ɗagowa ziyara ta yi ta kalli wacce ake kira da Ummu. Tsananin kaman da ta gani ne na mai taimakon. Dan ɗagowa ziyara ta yi ta kalli wacce ake kira da Ummu. Tsananin kaman da ta gani na mai taimako akan fuskar matar shi ya sanya ta yi tunanin ko mahaifiyarsa ce. So amma idan da yana da iyaye ai da ta san ba zai zauna a gidan shi kaɗai ba. Dole ne zai zama na iyayensa suna tare da shi. Kallon Ziya da Ummu ta yi sosai, wani tunani ne yake ɗarsuwa a cikin ranta. Ba za ta ce ba ta ma yarda da maganganun da Mas'ud ya faɗa ba, amma ita ta haifi Surat ta san kusan gaba ɗaya halayyarsa. Mutumin da baya son mu'amala da kowace irin mace, yau shine za a ce wai akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin shi da wata? Abba da Mas'ud ne suka tashi suka fice daga cikin ɗakin. Kasancewar a lokacin har an soma kiraye-kirayen sallar magariba, Ummu ne ta fito daga toilet ɗin da yake cikin ɗakin, fuska da hannayenta duk ruwa da alama alwala ta yi. Kallon Ziyada da ke zaune jikun ta yi je ki alwala, Ummu ta faɗa tana mai ƙoƙarin shimfiɗa darduma a kan tayil. Sumun haka ta wuce toilet ɗin ta ɗauro alwala, hannu ta sanya a cikin hijab ɗin da ke jikinta ta zaro ɗan kwalin da ke kanta. Shimfiɗawa ta yi a kan tayil, sannan ta hau tare da daidaita tsayuwarta a kan ɗan kwalinta. Gabatar da sallar magariba, kowace idar da sallah samun kanta ta yi da yin shiru tare da jingina kanta da jikin bango. Gaba ɗaya jin zuciyarta take babu daɗi, babu wani abu take son gani sama da helfi ɗinta. Sosai hankalinta yake a tashe, sannan gefe guda kuma ga gugan ta ga mahaifiyar Surat ɗin na yi ya sake ɗaga mata hankali. Dukansu daga ita har Ummu babu wacce ta tashi da kan abin sallanta har aka kira sallar isha. Ba ga Ummu kaɗai ba, hatta Ziyada sai ta sanya Surat cikin addu'anta. Ƙoƙarin ɗaura ɗan kwalin kanta take, aka turo ƙofar ɗakin aka shigo. Alhaji Mansur ne da kuma Mas'ud ne ya aje basket ɗin da ke hannunsa tare da kai dubansa gare ta. Ziyada, ki zuba Ummu abinci ta ci, ke ma ki ɗebi naki ki ci, zuwa anjima likitoci sun tabbatar mana da cewa za mu samu ganinsa. Mas'ud ya ƙara maganar cike da ɗan yanayi na damuwa. Alhaji Mansur kuwa kasa ma cewa komai yayi, zama kawai yayi a kusa da Ummu tare da yin shiru. Ɗaukan basket ɗin Ziyada ta yi tare da zaro wasu flat kulan da ke cikin basket ɗin, ta buɗe tare da sanya spoon ta zuba lafiyayyen jollof rice wacce ta ji busasshen kifi a cikin filet ɗin. Cike da ladabi ta ƙarasa gaban Ummu. Cikin muryar ta da ke rawa ta ce, Ummu ga abinci. Kai Ummu ta girgiza cike da damuwa ta ce, ba na jin zan iya cin abinci ba tare da na sanya ɗana a idanuna ba, ki ci kawai. Gaba ɗaya muryar Ummu rauni kawai take bayyanawa. Hannun Ummu Alhaji Mansur ya kamo, cike da tsananin so da kuma nuna kulawa ga matarsa, ya ce, ki kwantar da hankalinki Sulaimiyya, insha Allahu Surat zai samu lafiya. Addu'an mu kawai yake bukata, ba komai ba. Ki bar kukan nan haka, kuka ba naki bane. Kallon Ziyada yi tare da cewa, miƙo min abincin nan na bata. Karɓan filet ɗin abincin Abba ya yi, ya shiga lallaba Hajiya Sulaimiyya a kan ta ci, amma gaba ɗaya ta daburce ta ƙi cin. Hawaye ne kawai ke silalowa daga cikin idanunta. Shi ma kanshi Abban ƙarfin hali kawai yake, amma damuwa ne ke a ƙasan zanshi. Gaba ɗaya ita ma Ziyada kasa cin abincin ta yi. Lomanta uku ta tura filet ɗin abincin gefe, ji ta yi ko kallon abincin ba ta son yi. Hawaye ne suka ziraro daga cikin idanunta. Da sauri ta sanya gefen hijabinta ta share. Tausayin halin da ta ga iyayensa a ciki take, musamman yadda ga hawayen mahaifiyarsa ya kasa daina zuba. Ji ta yi gaba ɗaya zuciyarta ta karye. Da ƙyar Abba ya samu Ummu ta ci cokali 4 na abinci. Dr. Muhammad ne da kanshi ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Cike tausayawa ya dubi dukkaninsu. Da sauri Alhaji Mansur ya taso daga zaunen da yake, yana cewa, Dr. Muhammad, ya dai, akwai wani ci gaba ko kana ga kawai gobe mu wuce Germany din? Yanayin yadda Alhaji Mansur ya yi maganan kaɗai ya isa ya sanya zuciyar mai sauraro karyewa, domin kuwa kallo ɗaya za ka yi masa kasan baya cikin wata nutsuwa. Sosai rashin lafiyar Surat ɗin ke damun shi. Ajiyar zuciya da ta Muhammad ya yi tare da kama hannun Alhaji Mansur suka fita daga cikin ɗakin. Ganin haka ya sa Ummu fashewa da kuka, domin a tunaninta wani abun ne ya kuma sake faruwa. Mas'ud ne ya yi ƙarfin halin fara rarrashinta. Cool down Alhaji Mansur, ka zauna.
Datta ya faɗi haka a karo na uku kenan, domin ko tun ɗazu yake ta yi wa Alhaji Mansur ɗin ta yin wajen zama, amma saboda ruɗun da Alhaji ke ciki sam ya kasa zama. Ba zan iya zama ba Datta, hankalina a matuƙar tashe yake. Ka faɗa min mai yasa ka kawo ni ofis ɗinka? Shin wani abu ya sake faruwa ne da Surat ɗina? Na faɗa maka ka kwantar da hankalinka Alhaji. Insha Allahu Surat zai farfaɗo nan ba da jimawa ba, sai dai kawai akwai wata matsala ne da sai yanzu da muka yi masa gwaji muka san da ita. Dr. Muhammad ya faɗi haka yana mai shakkan abin da zai faɗa Alhaji Mansur, kasancewar bai san ta yaya Alhaji zai ɗauki maganar tasa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dokto, mai kuma ya sake faruwa? Alhaji Mansur ya tambaya cike da damuwa. Ba wata matsala ba ne Alhaji, matuƙar za a kula. Na ce dama tun can kun san cewa yana ɗauke da ciwon zuciya ne. Ai tamkar rugugin aradu haka Alhaji Mansur ya ji saukan kalaman da Muhammad a cikin kunnuwansa. Dabas haka Alhaji Mansur ya zauna tare da sanya hannu ya dafe kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ta ambata a cikin rai da zuciyarsa. Shikenan kuma lokacin da zai rasa ɗansa mafi soyuwa a gare shi ya zo. Hakika wannan kaddaran tana da girma a gare su baki ɗaya. Allah ya ba su ikon cinye ta, ya faɗi haka a cikin zuciyarsa. Akalla ya ɗauki kusan sama da minti 12 a haka. Idanunsa da suka jajir da su ya ɗago ya kalli da yayi. Dokto, idan na fahimci kalamanka dokto, kana so ka ce da ni Surat yana ɗauke da ciwon zuciya ko? Ƙwarai kuwa haka nake nufi Alhaji, amma ciwon bata yi tsanani sosai ba. Idan har ya rike magani da yardan Allah zai iya warkewa a koda yaushe. Kada ka tashi hankalinka Alhaji, insha Allah komai zai zo da sauki, in ji cewar dokto wanda yake cike da buri da kuma fatan karfafawa Alhaji Mansur ɗin gwiwa. Ajiyar zuciya Alhaji Mansur ya sauke tare da cewa ni musulmi ne kuma na yarda da kaddara da Allah ya aiko min, mai kyau ko marar kyau. Kowane cuta a duniya tana da maganinta, cutar mutuwa ce kadai bata da magani. Hakika komai da komai na Allah ne, samun cuta da kuma sauki duk wannan ikonsa ne. Kafin ka tsara naka shi ya jima da tsara nashi. Idan Allah ya kaddarta maka kaddarar mummuna, babu wani mahaluki da ya isa sauya maka ita. Haka idan ya nufe ka da kyakkyawa, babu wanda ya isa sauya maka ita. Babu wani abu a duniya da ya fi ƙarfin ikon Allah da kuma addu'a. Za mu yi ta addu'a insha Allah komai zai zo zamo tarihi wata rana. Hankitif ɗin da ke cikin aljihun sai ciro tare da sanyawa ya ɗan share ƙwallon da suka cika idanunsa. Murmushi dokto ya yi tare da cewa hakika duk wani musulmi ƙwarai irinka ake so ya kasance Alhaji Mansur. Allah ya mana jagora. Da amin kawai Alhaji Mansur ya iya amsawa. Sannan suka tashi suka fice daga cikin ofis ɗin. Direct ɗakin da su Ummu suka nufa. Hajiya, za ku iya ganin sa yanzu, faɗar dokto. Dukansu suka ɗunguma suka bi bayan Dr. Muhammad, ciki kuwa har da Ziyada. Wani waje suka nufa da ganin wajen kasan na musamman ne. Sannan kuma secret waje ne, wani ɗan korido suka shiga. Sannan suka samu kansu a gaban wani ɗaki. Dr. Muhammad ne ya tura ƙofar ɗakin a hankali, sannan su ma suka rufa masa baya. Ziyara ce ta yi na ƙarshen shiga. Tana shiga ɗakin idanunta suka hasko mata shi. Kwance yake akan wani gado mai ɗan faɗi. Fuskarsa na kallon sama. Sanye yake da dogon wando, babu ko riga a jikinsa, sai bandage ɗin da aka lilleka a wajen da aka yi masa aikin cire bullet ɗin. Wata 'yar waya ne aka sanya masa a ta cikin hancinsa, sosai ya ƙara haske da gashin kansa kuwa sun kumta duk. Sam bata san lokacin da hawaye suka gangaro daga cikin idanunta ba. Ji ta yi kafafunta gaba ɗaya ba za su iya ɗaukanta ba. Hakan ya sa ta jingina bayanta da wani dogon ƙarfen da ke kusa da ita. Umma kuwa sai aikin share hawaye kawai take da hankicin ɗinta. Shi kansa Alhaji Mansur ba ƙaramin dauriya ya yi ba da bai yi kuka ba, musamman ma da yanzu ya san cewa ciwukan ɗan nasa sun zame masa biyu. Mas'ud ma sai da ya share ƙwallon tausayin abokinsa, domin kuwa duk wanda ya ga Surat a haka sai ya tausaya masa. Hannu Ummu ta kai ta shafi kansa, wasu sabbin hawaye ne suka sake fitowa daga cikin idanunta. Ba za ta iya jurewa ba, hakan ne ya sanya ta juya da sauri ta fice daga cikin ɗakin. Ko
kuwa da ta fita waje tsayawa ta yi a jikin wata rumfa ta saki kukan tausayi. Suraj ganin Ummu da ta fita ya sa Alhaji Mansur binta saboda ya san aikin kuka za ta je ta yi bayan kuma tana da hawan jini san baya son ciwon ta ya tashi. Mas'ud ne ya kalli Ziyada da take ta zubar hawaye ta kafe Suraj din da kyawawan idanunta. Duk abin da ke wakana ma sam ita bata san ana yin sa ba. Gaba ɗaya hankalinta da tunaninta suna ga mai taimakonta har bata san sanda hawa yake zuwa daga cikin idanunta ba. Ziyada, Mas'ud ya kira sunanta murya a sanyaye sai a lokacin ta dawo daga cikin duniyar tunanin da take. Bata iya amsa kiran nasa ba sai dai dago kai da ta yi ta kalle shi. Ki share hawayenki ba komai kuka ke magancewa ba. Ki masa addu'a kawai ya fi buƙatar hakan a gare ki. Mas'ud ya faɗi haka yana mai cusa hannayensa a cikin aljihun wandonsa. Kai kawai ta iya jinjina masa alaman to domin ba za ta iya cewa da shi komai ba a yanzu. Gaba ɗaya jikinta ya mutu zuciyarta ta yi rauni duk wani tunaninta ya tsaya cak. Ita Muhammad ne ya ce su tafi haka nan saboda ba a so hayaniya ta yi yawa a inda yake. Alhaji Mansur ne ya kalli Mas'ud tare da cewa Mas'ud ka kai su gida ni kuma zan zauna a nan. Ba na jin zan iya komawa gida Alhaji ni kam na fi so na zauna a nan. Ummu ta faɗi haka cikin muryarta da ta soma dashewa saboda kuka. Zaman asibiti ba naki bane Sulaimiyan. Ku je kawai gobe da safe sai ku zo. Alhaji Mansur ya faɗi haka a gaggauce saboda san baya son musu. Abba mai zai hana ku biyo mu na sauke ku idan ya so ni sai na dawo na kwana a nan ɗin. A'a Mas'ud ba za a yi haka ba ni ne nan zan kwana. Ku je kawai sai da safe idan Allah ya kai mu sannan kuma ban yarda ka bar su kaɗai a gida ba. Ka kwana a gidan kai ma. Alhaji Mansur yana gama faɗan haka ya juya ya koma cikin asibitin. Babu yadda Ummu ta iya haka ta shiga cikin motar Mas'ud. Ya ɗauki hanyar mai tama da su inda a nan gidan Abba da ke Abuja yake. Wani irin tambashashen gida Ziyada ta ga sun shiga gaba ɗaya ginin gidan sama ne gida ne mai kyau da girma komai na gidan gwanin ban sha'awa ne ko ina da ke cikin gidan a wadace yake da hasken kwan wuta. Mas'ud ne ya sanya ki a jikin kofar ya murza take babbar kofar falon ta buɗu. Haka suka kutsa kai cikin babban falon da ke cikin da kayan more rayuwa kayan kyale-kyale da na ado kuma na cikin falon tsaf yake. Mas'ud ne ya buɗe gaba ɗaya bedroom ɗin da ke cikin falon. A can sama bedroom ɗin Ummu yake hakan ya sa ya wuce sama da har ya buɗe mata nata ɗakin da ke kusa da na Ummu ya ce Ziyada ta shiga gobe zai kawo mata kaɗan daga cikin kayanta sai da ya tabbatar da cewa dukansu sun shiga ɗakunansu kafin ya dawo ƙasa shi ma ya shiga wani ɗaki. A 'yan kwanakin nan ta saba duk dare sai ta yi wanka kafin ta kwanta saboda yanayin zafi da ake ciki amma yau haka nan ta samu kanta da rashin duk wani kuzarinta. Damuwar da ke kwance a ranta ma ba za ta bari ta yi wani baccin kirki ba balle har a je ga yin wanka. Jabin jikinta ta cire tare da ɗalewa kan gado ta kwanta jigun yayin da ta sanya hannayenta ta tallafe kuncinta. Tunanin Mrs. Helfi ne ya tsaya a cikin rai da zuciyarta. Ganinsa da ta yi a cikin ciwo yau ya sanya hankalinta gaba ɗaya tashi. Wani abu take ji a game da shi wadda ta kasa tantance menene amma ta allaka abun da sunan tausayi. Juyin duniya ta yi amma bacci ya ƙi ɗaukar ta. Hakan ta yi ta sake sake har kusan asuba sannan ta tashi ta ɗauro alwala. Kamar yadda bacci ya guji Ziyada haka ya guje wa Ummu. Haka kuma ta kasance haka ta kusan kwana tana sallah. Sauƙi kawai take nema ɗanta a wajen Allah. Kuka kam ta yi shi domin tun tana yin shi da iyaka ƙarfinta har hawaye suka daina fita. Karfe 7:30 daidai ta ji ana yi mata nokin ƙofar ɗakin take ciki. Dama tana zaune ne a kusa da ƙofar hakan ya sa ta miƙe ta ƙarasa cikin ƙofar. Kawai ta buɗe Mas'ud ta gani tsaye kafin ya ce wani abu ta yi saurin cewa ina kwana. Lafiya lau ya amsa yana mai miƙo mata wata leda da ke hannunsa. Kayan ki na ki shirya sai ki fito ki breakfast an jima za mu koma asibiti. Amsar kayan ta yi tare da yi masa godiya. Ta koma cikin ɗaki shi ma juyawa ya koma wajen Ummu da ke zaune a falon. Tun ɗazu ba abin da yake sai aikin rarrashi. Wanka ta yi sannan ta ɗauko doguwar riga material blue wadda ya kawo mata ta sanya ɗinkin riga irin rafa gown ɗin nan ne sannan tana da ɗan guntun hannu kallon kan da ta yi
tare da kallon rigan a zahiri. Mamaki inda ya samo rigar take domin kuwa ta san baya ɗaya daga cikin kayanta na can gida. Gaba ɗaya ma kayan da ya kawo mata sabbi ne, kuma duk daga ɗinkin material sai wasu atamfa guda biyu wadda aka musu ɗinkin riga da siket. Hijabin da ta gani haɗe da rigar material ɗin ta ɗauka ta sanya a jikinta, kasancewar white skin gare ta sai gashi kayan sun yi mata kyau sosai. A falo ta iske su duka suna zaune cike da ladabi, ta rusuna ta gaishe da Ummu. Amsa mata gaisuwar nata Ummu ta yi tana ɗan dubanta. Akan sofa ta zauna tare da tankwashe kafafunta. Mas'ud ne ya turo mata filet ɗin soyayyen chips gabanta tare da kofin tea. Bata wani iya cin abinci sosai ba, tea ɗin ne ma ta ɗan sha da yawa. Mas'ud ma sama ya ci abinci, Ummu kam a dole take cin abincin. Hakan ma saboda umarnin da Alhaji Mansur ya bata ne da ya ce idan ta san bata ci abinci ba kar ta sake ta zo asibiti, idan ba haka ba kuwa za ta gamu da fushinsa, wanda haka babu abun da zai sanya ta sanya wani abu na abinci a cikinta. Yau ma dai a ɗakin jiya suka zauna gaba ɗaya zuciyoyinsu babu daɗi, sai karfe 3 sannan da Muhammad ya musu jagora zuwa ɗakin da Surat ɗin yake. Kamar jiya haka Ummu ta yi ta aikin ƙwalla, Ziyada ma idanunta sun yi tab da hawaye, ɗan matsowa kusa da shi ta yi tare da kafe sa da idanu, gani ta yake kamar zai buɗe idanunsa, gani take kamar bacci yake idan ka tashe shi zai tashi, gani take kamar duk abin da suke yana jin su. Dubanta ta kai kan 'yan yatsun kafarsa, kura babbar yatsar kafansa ta dama ido ta yi, gani ta yi kamar yatsar nasa tana motsawa. Gefen hijabin ɗinta ta sanya ta share ƙwallon da ke cikin idanunta, wadda suka sa take ganin komai dishi-dishi. Sake kallon yatsar kafan nasa ta yi, sai kuma ta gabata motsi, da alama gizo ne idanunta ke yi mata. Kallon Alhaji Mansur Dr. Muhammad ya yi tare da nuna Ziyada ya ce matarsa ce? A'a, ƙanwarsa ce. Alhaji Mansur ya bashi amsa, shi ma yana mai kallon Ziyada wadda idanunta ke cike da ƙwalla. Kai Dr. Muhammad ya jinja tare da cewa ina ganin ka ɗauki Hajiya ku koma gida kawai, ita sai ku bar ta a nan, na ga kamar yarinyar bata da hayaniya. Zamanta a wajensa ba zai kawo wata matsala ba, amma idan Hajiya ce za ta zauna kasan dole sai ta ƙara ta da hankalinta. Cike da gamsuwa da kalaman Dr. Muhammad, Alhaji Mansur ya jinjina kansa. Tabbas maganar ka haka take Doctor, yanzu kuwa za mu tafi insha Allahu. Da ƙyar da dabara Abba ya sanya Ummu a gaba yana rarrashinta suka bar cikin asibitin tare da Mas'ud wadda shi ne ke tuƙa su. Ziyada ita kadai aka bari a cikin ɗakin, daga ita sai Surat wadda ba shi da maraba da gawa. Akan kujeran da ke gefen gadon ta zauna tare da kifa kanta a cikin gado. Tana nan zaune har aka kira sallar magariba. Sallah ta yi sannan ta dawo ta zauna, kallo kyakkyawan fuskarsa ta yi. Zarazaran earless ɗinsa ne suka kwanta a ƙasan idanunsa, suka yi lub da su gwanin burgewa. Wani ta yi gumi na ta fesowa akan goshinsa. Mamaki ne ya kama ta domin kuwa sanyin AC har ya so yin yawa a cikin ɗakin. Ɗan kwalinta ta ɗauka ta shiga goge masa gumin. A tunaninta ko sanyin AC ne masa kaɗan, hakan ya sa ta ɗan rankwafo da kanta zuwa daidai fuskarsa. A hankali ta shiga hura masa iskan bakinta akan fuskarsa. Hannunta ta kai kan nasa hannun ta shiga goga masa taushin tafin hannunta akan fatar hannunsa. Tana yin haka ne cikin wani irin yanayi mai ɗauke da nutsuwa. Akalla ta ɗauki kusan sama da mintuna 10 tana yi masa haka. Jin ana kiraye-kirayen sallan isha ne ya sa ta miƙewa daga zaune da take. Ta juya kenan kamar a mafarki, haka ta ji ya damƙe hannunta. Ta masu sauraro a nan shirin za a dasa aya, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin ci gaban wani labarin daga taku mai karanto muku Maryam Muhammad.